dan haka mu ahli sunna bazami shuru game da duk wanda ya kirkiro muguwar bid'a ba sai mun fadi ya rage dauki makami akan mu zamu dauki makami akan shi shikenan kawai shi da ya dauki makami is it official to ku kuna jiran officially za a ba ku izinin ku dauki makami akan shi malaman ahli sunna da aka kashe akan wannan fitinar da ahli sunna sun dauki makami ku je ku ga Bauchi abin da ya faru ba sun yi gargadin za su kashe su Idris Abdulaziz din ba almajiran Idris Abdulaziz karfe 3 na dare suka shiga gidajen su suka taso kowanne shege suka gaggaura mishi mari ka gane mu eh mun gane ka mun ji abin da kuka fadi ku fadi duk zamu bi ku da iyayenku kaf a garin nan sai mun ƙara irin ku dan haka ba zamu ƙara malaman mu ba mun kyale ku ai ba degree ne muka yi muka iya wannan ba kuma ba degree bane ana degree akan iskanci ne kowa ya iya kowa ya iya kowa da degree shi ko shi ta haife shi ne iskanci ran da yake so kawai zai yi downloading ne gashi ne yace